Alhaji Wipes. Ya suna yin Alhaji Wipes sai wallahi kuma a zaman nan Alhaji ai mama ta yan wannan can nace ta zauna ai can mata ce ma jere nake da mata dana hajiya yes no Ogulin shot. My dude. How dare you? You dare me? You are stupid. Hey. Kowa da kowa. saboda duk wani abu da yake kona ta yake son shi da mana shi Jimo. wani cotton Kai wai ga abun mai ɗinka. baka nan Gode da ƙoƙari. Ima na gode. Abba kai karar ko malam da littattafansa ko? ni wakilin malam Kai karar ko malam da littattafansa ko? Ke ce ɗaliban malam da kuka zo tare ku? ina zo da kusa da maka ni ya kamata a danta